Cikin kudurar saraku kai yi maza da mata, ya mai fada babure na fage ma aiki da tarar rayuwa ta. ka gi salatu fana da din rahamar ka, ban gidan musa adadin masu biyarka, ƙarar rufin yatsina ga wanda ka ba sanarka, Ahmadu ɗan hamahi da ya zama rahamata. Sai na fage ma aiki abincin rayuwa ta. Da duk halin ma'aiki al'umma hatu gungori na yi su zarki balki ta halin fada'i na bibiya da ƙarfi har duka auliya sun fi su sa'u ta. Sai na fage ma aiki abincin rayuwa ta. halin ma'aiki al'umma hatu gungori na yi su zarki balki ta halin fada'i ba su biya da ƙarfi har duka auliya sun fi su sa'u mafita. Salamu alaika kamilun da kasusun na rabba, salamu alaika farkon cikin mu da kai sa'abu, salamu alaika bayanin da ka taɓa yin kure ba, salamu alaika shakirun ni'imar rayuwa ta. Sai na fage ma aiki abincin rayuwa ta. Ya sai da baya kishewa ko kishewa, ya rahamar da ba ta karewa ko tsayawa, ya inuwar da ba ta yankewa ko tugewa, kai ne karkashin ka kowa zai zo ya cinta. Sai na fage ma aiki abincin rayuwa ta. Na gode ma'aiki da kai na fahimci sarki, ta gari koyi Allah da ba a yi mai shariki, da ba ta da kai ba kuna da ta gani da zo kashe ka bai da sa ba ta. Sai na fage ma aiki abincin rayuwa ta. Allah ya fara shi an ga ba don kai da muna jiro da ba Allah ba. Allah muna godiya a gare ka, Allah ya shafa maka, ba mu da abin da za mu saka maka da shi manzon Allah. Da muna nan mu za mu yi abu kuma mu je mu yi masa jira. Ashe wanda muke fahimci Allah Allah ne ya rabauta kuma ya yi nasara. Annabi mun gode. Mun gode manzon Allah. Ya fayayye matakaici wanda ba a gasa, kadirin wa muridin kun faikun ne lamarin sa, na haɗar da nake ci in sha har imanin kasa, mun jalali na tuba ya bangu ne rabba. Ba mai alfarma adalin karfi ne ba, wanda ya samu ya jagun ka ba zai zubar da hawaye ba. Ya aminci da firazin nasarin hayati mace ce, magani kau da rudani shi ke ce duka kurci, mai hanawa mai sa aika cikin hijab na kusanci ne, don salatin cikin manufa ban yi ta don aiba mun ba. Shugaba mai alfarma adalin sarki nema, wanda ya samu ya jagun ka ba zai zubar da hawaye ba. Wani alai hada da sahabbai masu kai da matsauta, masu cewa kamila waka na mutum makusanta, kamar Abu Bakari, Umar, Usman, Ali, Baraka, Rabbi sada dukan ayyan ƙofar su ce muka yin duba, na zubo a gaban kuma ta cikin sini kuna nema, dole ne a ji abu a karɓa ku kuke alƙalma, ba a ƙoƙasa muku ƙofa shugaba mai girma, assalamu alaikum mafi daraja bayi ba kankana. Shugaba mai alfarma adalin sarki nema, wanda ya samu ya jagun ka ba zai zubar da hawaye ba. Assalamu alaikum maƙamar musulmai da karimai, assalamu ala maƙalubin ɗalbika wata sammai, assalamu alaika da kyau saba wanda ba a cin mai, assalamu alaika mafi ƙarfi har ma a kalamai, shugaba shamsu ne bakin ƙofar ka ce ka shigo karɓa. Shugaba mai alfarma adalin sarki nema, wanda ya samu ya jagun ka ba zai zubar da hawaye ba. Adalin sarki nema, wanda ya samu ya jagun ka ba
nesa da kai ai Allah ta yi wa manzon Allah ya gaya wa mu'minai in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum ashe idan annabi ya soka Allah ma ya soka idan kana neman son Allah to nemi son annabi Muhammad in ka samu son annabi to za ka samu yardarsa in ka samu son sa da yardarsa kuma ka samu na Allah Allah cewa yayi ka bi manzon Allah ka bi وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فأنا وتعالى كما ناته من يطيع الرسول فقد أطاع الله الله يأتي منا وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين إن ممكن من الله ما سامو شيء أشياء إن كدوا لي النبي كاواقي إن كدوا لي النبي كاواقي sannan duk a zuciyarka ba kowa sai manzon Allah da kai rasuli ni ba kawai ne mai neman afiyar kama aiki limin izini in dinga ya bogurin kada tsarki makamun manzon Allah labbaika labbaika ya rasulullahi labbaika ya kalamullahi labbaika khairu khalqillahi labbaika nurullahi labbaika manzon Allah labbaika ajir Allah ya zama kada ka manzon Allah ya ubangidan bayan Allah ya wanda ya zo mana da fadda wanda suka lissa muka yi sallah ka ji shugaban da babu shugaban irinsa ka ji ubangidan da ya fitar da galagarsa in ana ta zama a sararinsa shi ka laida sarki kowa yana a kasarsa Allah ya shugaba halittu wanda Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shugaba mai alfarma adadin da yake nema wanda ya samu ya jagon gaba zai zubar da hawaye ba abinci da maki man fitar da ciki da kaji wata rarrafe kuma aiki har ta hara da ke bayan yiwa inda zai yi ka sauke da kwalwa da wajen da mutum da ta kuma sauke wanda ya samu ya jago kuma zai zubar da hawaye ba
layya godiya muke maka ya mai kora ƙarya ya mai faɗa ba fure ya zarce kowa ba abin da zo ya fili ko biya wallahi shaida kake rabbul bariya kai muke azumi har ma da layya godiya nake maka ya mai kora ƙarya Marsalati yawan bayin da kai adadin jama'ar da hasken kai ya mai fara ba fure ba zarce kowa wallahi ban sanya kowa ba a ruhi ta shugabana a haɓar kuma shi ne na zaɓa abin so ɗa hajjahi kausara annabi masanin ilahi ya mai faɗa ba fure ba zarce kowa so da na ce jura wata da ta yi ci mace ci masanin rashi kai da yama haƙinci ya shugaban talikai kai ne jamilu mai hankara na gari kai ne jamalu sannadin shi ya kai ne kamalu baraku bukatar ka musa har kalilu cewa gama ya tashi iyai kalamu an mai da rai don kaman zoro na azimu ya mai faɗa ba fure ba zarce kowa iya ɗalibin rabu gatan jibrilu malamin kauru bawan aljalilu faɗa da faɗar allah wakilu da mai kasar don halittu duka kafilu fassara ka har ma ta hakan da ke ta zama gaban ka a rufai ba wanda ya san ka haka ba faɗar ya kake shugaban ma'aika ya mai faɗa ba fure ya zarce kowa ya haka kake sirajan kuma munira mai son ka shi rabbana yayyo a basira mabiyin ka ranar kiyama bai da lura cikin mu bayi bayi ka mu karka nura faɗa ba fure ba zarce kowa salati ga sirrin nubuwa shugaban adami da larabawa wanda ƙaunar sa ke ɗaukewa aka dinga soyayyar daga ya shahar da ahalin kisaki masu share a bayi tallasa masu yaɗar bala'i a cikin aikin ka suka yi fada'i
bariya